Idan ana maganar yakin da ake yi tsakanin Rasha da Ukraine, to babu sunan da aka fi ambatowa kamar Putin, wato shugaban Rasha. Vladimir Putin dai an haife shi a 1952, kimanin shekaru 70 kenan da suka gabata, a birnin St. Petersburg na ƙasar ta Rasha, lokacin tana cikin tarayyar Soviet mai bin tsarin kwaminisanci. Vladimir Putin tsohon jami'in hukumar leƙen asirin tarayyar Soviet da ake kira KGB ne. A halin yanzu shine shugaban da ya fi daɗewa a kan mulki a nahiyar Turai, bayan shugaban ƙasar Belarus Alexander Lukashenko. A 1997 ya shiga fadar Kremlin, wato gidan gwamnatin Rasha, a matsayin shugaban hukumar tsaro ta ƙasa ko kuma Federal Security Service, wadda ta mai gurbin KGB, kuma ba da daɗewa ba aka ayyana shi a matsayin firaministan ƙasar Rasha. Daga nan sai likafarsa ta yi gaba. A jajibirin sabuwar shekarar 1999, shugaban Rasha na lokacin, wato Boris Yeltsin, ya sauka daga mulki kuma ya naɗa Putin a matsayin firaminista na riko. Daga bisani cikin watan Disamban wannan shekarar sai ya zama shugaban ƙasa. Bayan da ya kwashe shekaru yana shugabancin ƙasar, a shekara ta 2008 lokacin da kundin tsarin mulki ya hana shi sake tsayawa takara karo na 3 a jere, sai Putin ya yi ƙoƙari aka zaɓi makusancinsa Dmitry Medvedev a matsayin shugaban ƙasa, shi kuma sai za kuɗa ya koma gefe kan kujerar Prime Minister, amma a kaikaice shi ke jan ragamar ƙasar. A shekara ta 2012 kuma sai sake dawowa a matsayin shugaban ƙasa. Duk da cewa ya daɗe yana shugabancin Rasha, ya kwashe fiye da shekaru 20. To amma ƙuri'ar jin ra'ayin jama'a na nuna cewa yana da farin jini ƙwarai da gaske wajen jama'ar ƙasar, musamman saboda imanin da suka yi cewa yanayin rayuwa na inganta a ƙarƙashin mulkinsa. To wani abin da ya kamata kuma ku sani game da Vladimir Putin shine, da yawa daga cikin muƙarrabansa ko na kusa da shi a cikin gwamnati suna da nasaba da hukumomin leƙen asiri, ko kuma ma sun taɓa yin aiki a hukumomin leƙen asirin da ma wasu hukumomin tsaro a ƙasar. Shugaban na Rasha Vladimir Putin ya taɓa bayyana rushewar tarayyar Soviet a matsayin bala'i mafi girma da ya faru a ƙarni na 20, kuma ya sha sukar salon ƙungiyar tsaro ta NATO, wato ƙawancen tsaro na NATO na ƙasashen yamma, saboda ƙara faɗaɗa da ƙungiyar ke yi zuwa kusa da iyakar Rasha, wato yunƙurin da wasu ƙasashe makwabtan Rashan ke yi na shiga cikin ƙungiyar, wadda zai ba ta damar girke makamanta a can ko ma farwa Rashan idan ta taɓa makwabtan nata. Wannan yunƙuri tun daga 1997. A shekarun baya-bayan nan, rikici tsakanin Rasha da Ukraine da kuma shiga yakin Siriya da Rasha ta yi wajen goyon bayan shugaba Bashar al-Assad sun sake tayar da ƙura da kuma zargin da ƙasashen yamma ke yi kan Mr. Putin. Ba wannan bane karo na farko da Rasha ta fara mamaye wata ƙasa, wato wannan mamaya ko kutse da ta yi a ƙasar Ukraine na baya-bayan nan. A shekara ta 2008 ma Putin ya yi kutse a ƙasar Georgia mai makwabtaka da Rasha. Haka zalika, Rasha ta wawure yankin Crimea daga Ukraine a shekara ta 2014. Irin waɗannan lamura sun sanya alaƙa tsakanin Rasha da ƙasashen yamma, musamman Amurka da Birtaniya, ta ci gaba da kasancewa marar daɗi, tana taɓarɓarewa kamar a lokacin yaƙin cacar baka. Putin ya yi zamani da shugabanni 5 na Amurka. To sai dai an samu shugaban Amurka da ya sha bamban, duk da cewa bisa al'ada shugabannin Amurka suna adawa da kuma jayayya da Putin. To amma Donald Trump sun ɗasa da Putin, don ko ya nuna masa abota. A gefe guda, wanda ya gaje shi, wato shugaba na yanzu Joe Biden, ya bayyana Putin a matsayin makashi. Galibin jami'an gwamnatin Putin hamshakan masu kuɗi ne, kuma shi kansa an yi amanna cewa babban attajiri ne. To amma fa mutum ne mai nuku-nuku, baya bari a san harkokin iyalansa da na arzikinsa. Don haka babu takamaiman adadin dukiyar da ya mallaka, ba a sani ba. Salon mulkin Mr. Putin ya kasance
na ra'ayin riƙau da kuma kishin Rasha. Idan muka koma kan batun iyalansa, Mr. Putin da matarsa Ludmila sun rabu a shekara ta 2013 bayan sun kwashe shekaru 30 suna zaman aure. Kafin su rabu, ta bayyana shi a matsayin agogo sarkin aiki. A cewar kamfanin dillancin labarai na Reuters, ɗaya daga cikin 'ya'yan Putin mata, wato Katrina, tana da babban mukami a sashen gudanarwa na jami'ar gwamnati ta Moscow. Sannan tana yawan shiga gasar raye-raye. Ita ma babbar 'yarsa, Maria, malamar jami'a ce. Ba cika ganin Mr. Putin yana murmushi ko raha ba. Yakan nuna shifa baya son wargi. To amma mutum ne mai son wasan kokawa na judo tun yana matashi. Yana kuma sha'awar su da farauta. Wannan shine Putin. Ina kuke ganin wannan yaƙi da yake jagoranta a Ukraine ya dosa? Sai mu ci gaba da bibiyar lamura.